domin shi azarabin babansa ne, amminsa ne, shi ya rike shi, rini shi. To saboda haka mahaifinsa shi ake kira Taruf, wannan shi ne mahaifin Annabi Ibrahim. Amma da nassin wannan aya sai ya fito ya zamanto baba saboda shi ya rini shi. To saboda haka al-murabbi wanda yake reno a lugar ta Larabci ana iya kiransa da sunan kalma ta baba, domin kalimatul abbu a ammu min kalimatul walidi, kalmar uba ita ce tafi zama wato shamila, amma gabaki ɗaya tafi gamewa akan karamar mahaifi. Karamar baba in aka ce walid sai wanda ya tsuguna ya haife ka, amma karamar abbu kuma tana iya daukan wanda ya rene ka ma ya zama babanka, kuma sannan zai iya daukar shine kuma mahaifinka, ana iya kiran kuma mahaifi ma ake masa baba. To da wannan hujja ne wato malamai wasu suke ganin cewar lalle ilalla ba manzon Allah ne ya haifi wato wa'annan yara guda uku ba, saka wace haifa bayan aiko shi da shekara uku ko shekara biyar a wata ruwaya, ita ce ainihin As-Saida Fatimatu Zahra, amincin Allah ya tabbata gare ta. Saboda haka a ƙarshe shine malamai sun haɗu akan cewa dalilin Annabi yana da ayaye kamar da muka faɗa ɗin guda hudu mata, kuma sun kasance sun yi aure ɗaya a zamanin kafin aiko manzon Allah alaihi salatu wassalam, duk da cewa akwai maganganu na cewar ta yaya Annabi alaihi salatu wassalam zai aurar da ƴarsa ga wanda yake mushriki. Wasu kuma suna kawo hujjar cewa lokacin da Allah ya saukar da kafa'a ta aure, to sai ainihin manzon Allah ya kokarin raba wannan aure na shi As ibn Rabi'a har ta kai kuma da dawo Zainab zuwa gida, wanda yake athar ba su nuna cewar lokacin da aka hijira Imam Ali ya tafi da al-Fawatimul Arba'a, amma a ciki babu ambaton tafiyar ita ainihin Zainab a ciki ko wani athar nata a cikin abubuwan da aka yi na hijirar manzon Allah alaihi salatu wassalam ba, wanda wannan yana ƙarfafa hujjar masu cewa babu kasancewar su a cikin ayan manzon Allah, rashin ganin irin wannan asaru ko samun wani abu wanda za a faɗa a cikin irin abubuwansu na kamar hijira da zaman su tare da manzon Allah a Madina. Ala ayyi hal, wannan shine rabe-raben maganganun malamai akan wannan, amma abin da yake aka haɗu akan sa wanda babu shakka shine cewa hadisai sun yawaita da marubuta da kuma sanin halayya na rayuwar sahabbai akan cewa lalle Fatimatu Zahra ta haifi al-Imam al-Hasan, ta haifi al-Imam al-Husayn, ta kuma haifi wato Sayyida Zainab da ainihin wanda ta yi barin sa ana kiran shi Muhsin, da ainihin wato Ummu Kulthum a wata ruwaya. To wa'annan su ne zuriyar da aka samu fara samarwa. Imam Hassan ya yi aure, kuma ainihin Imam Hussein ya yi aure, shi ma ya yi zuriya. Sannan kuma a cikin zuriyar Imam Hassan an samu iya wato Al-Hasan al-Musanna, a cikin shi ma ya yi aure har aka ɗauke Fatima ƴar Sayyidina Hussein, Imam Hussein, aka ba shi ita, suka haifi Abdullahi al-Muhdi. Abdullahi al-Muhdi ya haifi Muhammad Nafsi Zakiya wanda ya yi thaura a bayan maktalin Hussein, kamar da Imam al-Tabari ya kawo a cikin wato bayanin wato thaurar shi Muhammad Nafsi Zakiya. Haka na daga gidan Imam al-Hasan Hussein, Imam Zain al-Abidin ya ragowa a Karbala, inda kuma ya kasance ya zo ya yi aure, ya haifi Muhammad al-Baqir har zuwa haihuwar al-Imam Ja'far as-Sadiq da al-Imam Musa al-Kazim da Imam Ali al-Rida da Imam Muhammad al-Jawad da Imam Ali al-Hadi zuwa kan mahaifin Hujja alayhi salatu wassalam Hassan al-Askari. Wannan su ne irin zuriyar da ta yaɗu daga gidan al-Imam Hussein.
wanda Allah ya tattare waliyan Allah masu dimbin yawa ta wannan gida na Imam Hassan yayin da kuma imama ta ci gaba da tafiya a cikin gidan Imam Hussein salawatullahi wa salamu alaihi wayannan shehune da suke ba da tarbiya na ruhi wanda aglabiyar al'ummar musulmi suke riko da ainihin tafarki irin nasu wajen yadda za su tsarkake rayukan su da tahzibun nafs da kuma samun sirri zuwa ga Allah za mu samu daga wannan gida suke na Imam Hassan daruruwan waliyan Allah wanda Allah ya yarda da su wanda duniya ta ji sun daga wancan zamani zuwa yau duk daga wannan gida suke Abul Hassan Ali Shazali Abdul Qadir Al-Jilani Sheikh Ahmad Tijani su Abdusalam Al-Asmar Al-Faituri da Abul Hassan Ali Shazali da dukkanin waliyan da ka sani da ka same su yanta muna ne ila Al-Hasan bin Ali sannan kuma wayannan ayyamma guda 12 ga baki dai Allah ya aje su a gidan wato sayyidi Abi Abdullah Al-Hussein shahidin Karbala kai ka ce ubangiji tabaraka wataala ya raba gado na yadda wannan addinin zai kasance a cikin wannan gidan kamar yadda yake da Annabi ya ce su ne magadansa su ne kuma wanda Allah ya alƙawarin tafiyar da ainihin wato dauda gare su da kuma tsarkake su tsarkakewa wannan zuriya ta manzon Allah daga wancan lokacin zuwa yau su suke haska duniya suke samar da hasken da ake ganin a alam na ubangiji tutocin Allah da symbol na ubangiji wanda za a ga cewa lalle wannan alami ne na shirya to za a samu daga gidan wato al-Imam Ali bin Abi Talib ake samu raguwar gidaje Allah ya ba su daukaka irin wacce Allah ya ba su kasancewar wannan manzila ta Ahlul Baiti ba ta nuna cewar babu wasu wanda suke da manzila a kusa da manzon Allah sai Ahlul Baiti kadai su sun shafe kowa ne amma akwai waɗanda ba Ahlul Baiti ba manzon Allah Allah ya ba su wato ainihin kusanci da Allah da manzon Allah kuma su ma salihan bayi ne kuma su ma makusantan Allah ne da manzon sa to amma kusanci na ayyan gidan annabi kusanci ne da yake kan kowane kusanci shi yasa idan aka ambace su sai ka ji raguwar sai ka rasa ina wato darujujin masu darujuji suke kamar manzon Allah ne alaihi salatu wasalam idan ka ambace shi a cikin kowane majali sai ka samu cewa hasken sa ya rufe hasken kowa dukkanin masu haske hasken su sai ya rufe to haka na Ahlul Baiti yake saboda haka wannan zuriya ta annabi zuriya ce mai albarka zuriya ce wacce take babu irinta zuriya ce wanda annabi ya gaya mana cewar da su ne ƙasa Allah ya tsayar da wannan ƙasar take tsaye su ne amanul ardi su ne kuma ainihin hasken wannan duniyar domin a cikin khutba ta amirul mu'minina yana fada yana cewa mu muna cikin ƴaƴan gidan da ba a kiyasta mu da mutum da wani mutum a halikiya duniya wanda Imam Ahmad bin Hanbal yana fada kamar da Ibn Hajar al-Asqalani ya fitar a cikin Sawa'iq al-Muhriqa yana cewa babu wani daga cikin sahaban annabi wanda hadisai na wato falalarsa da girmansa a wajen Allah suka kai haddut tawatur kaman wato Ali bin Abi Talib haka ina Imam Ahmad bin Hanbal yake fada saboda haka har malamai sun fada sun ce wato sulusin alqur'ani akan Ahlul Baiti ya sauka to amma wallahi mai tambaya dai tambaya a cikin alqur'anin nan wani waje ne aka ambace sunayen Ahlul Baiti aka ambace su Allah tabaraka wa ta'ala da daurin sa na hikima da shine masanin abin da yake sarri yake boye ya riga ya san cewa Ahlul Baiti za su gamu da ainihin wato abin da su gamu da shi kamar yadda bani Isra'il su gamu da ainihin wato kiftawa za su gamu da tashrid da kisa da tsangwama wannan shi yake nuna darajar da Allah ya ba su to saboda haka a cikin hikimomi na ubangiji ai kaga marra nawa ne Allah ya ambaci sunan sayyida Maryam a
cikin alqur'ani har sura ce muke da ta cikin alqur'ani na surar maryamu alaiha salam suratu maryamu alaiha salam amma babu ambatan sunan sayyidatuna aminatu mahaifiyar manzon Allah tare da cewa manzon Allah aka sauko da alqur'ani amma ga ambatan sunan maryamu yazo da aka tambaye ahlul baiti akan wannan ahlul baiti cewa suka yi wannan yana daga cikin dalailu na nubuwa ga Quraishawan Makka domin su gane cewa lalle wannan alqur'ani sakowa da annabi akai inda annabi ne yake rubuta alqur'ani da kanshi ta ya zai ambaci maryamu baba annabi isa ya kasa bayani akan babarsa shima sai ya dauko sunan babarsa shima ya sa kamar yadda surar maryamu take sai ya sa suratu aminatu to wannan mu'jiza ce da Allah ya farar da ita a cikin manzon Allah a cikin alqur'ani domin nuna wato karfin gaskiyar manzon Allah akan ainihin wato cewa alqur'ani daga Allah yake domin hanyoyin da Allah yake kiyaye alqur'ani yana daga cikin hanyoyin kiyaye shi irin wannan hanyoyin inda da akwai sunayen su da tun a lokacin ma in an sa sunayen su lokacin da aka zo aka yi dinga musu ana karkashe su la Allah sai an samu shugaban da suka dinga ciccire ayoyi sunayen su daga cikin alqur'anin ma a rubuta mana alqur'anin yazo ba haka ba duk da cewa Allah ya alƙawarin zai kiyaye shi amma za a iya cancanta fassarorin sa a canja wani abu nasa to wannan yana daga cikin duka hikimomi na Ubangiji subhanahu wataala wanda Allah shi ya san wato hikimarsa a cikin wannan alhamdulillah.